Wasunku idan sun ga fim ɗin Indiya sai su dinga cewa wai editing, wai ƙarya, wai meye, wai meye. To na rantse da Allah banda editing ɗin ma alƙur'an ana shan wahala. Domin kuwa ba wai iya editing ɗin bane ba, before editing ɗin ma ana shan wahala. Da daraktocin, da jaruman, da kowa idan ka kula alƙur'an wahala yake sha. Ba wai cikin sauƙi ake ɗaukan shi kamar Hausa fim ba. Wannan dai shine yanda ake ɗaukan fim ɗin Indiya. Ka duba dai ka gani ga kyamaru nan, sannan kuma ga jarumai nan, ga darakta, sannan kuma ga 'yan acting ɗin dai ana ta fafatawa. Ka duba ga yanda daraktan yake ƙoƙari yake gaggaya musu yanda za su yi. Gashi nan sun yi ba daidai ba, yana koya musu da kanshi yadda za su yi. Ka duba ka gani in ka kalli fim ɗin Pushpa inda ake babbaga ƙafan nan ma, ka ga yanda yake zuwa yana tsayawa yana koya musu. Har jarumin ma sai an gaya mai tukunna yake yi. Kaga kenan a taƙaice salon ma kenan kamar basu ake yi. Ka gani yanda yake nuna Pushpa yadda zai dinga yi ya ɗaɗɗaga hannun nan yana izan nan. Gashi nan kana gani yadda yake fama shan wahala shi Pushpa ɗin. Ka duba gani har bindigan ma koya mai ake. Komai da komai dai abin da suka yi a nan gurin in ka gani ba wai yin kansu bane, darakta ne yake koya musu. Ka gani wannan daraktan shine mai farin gemu. Ko muce screen play ne ma gashi nan wannan kamar ma akwai shi a Hausa fim anya. Wannan Hausa fim basa yin abun nan gaskiya. Ka duba ka ga wancan ya ɗan ne da kyamara. Ka duba ga irin kyamara irin kayan aiki da ake da su. Kai gaskiya inda fim suna ƙoƙari wallahi. Ka duba ka gani fa yanda ake fama fa. Wannan fim ne dai sunan shi Pushpa wato Pushpa Raj. Na san mutane da yawa sun san fim ɗin. Fim ne wanda ya zagaye faɗin duniya ba ma iya Indiya ba. Domin kuwa fim ne wanda ya samu kusan kalo 600 a iya kwanaki 10 da ɗaukan shi. Domin kuwa wannan fim ɗin a yanzu haka shine na biyu a samun kuɗi a kaf Indiya baki ɗaya. Domin kuwa wannan fim ɗin ya shiga All Indian Cinema.